Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Ni ce jarumarku, zazzafarku, abin alfaharinku, san kowa ƙin wanda ya rasa. Mufi! Kafin mu tsunduma cikin shirin zan so in gabatar muku da askarawana. Da fari, ina da gaye wanda ake alfahari da shi, wanda yayin da ya wuce duk girmanki, duk adanki sai kin ƙara dokawa kin kalle sa. Mutum ne mai cike da barkwanci, sannan kuma yana da wasa. Amma mind you, wannan ba shi zai hana idan aka zo yin aiki ya zama very very serious ba. Jama'a, da Allah ina so mu marabci Mubarak Nuhu, wanda aka fi sani da MK. Wato jikina sai da ya fara rawa irin wannan karramawa da kike min da kuma irin wannan kirari haka. To ai dan ka cancanta ne. To na gode kwarai da gaske. To da kyau. Sannan kuma kada ku manta ina da mace wadda idan kuka haɗu da ita murmushinta a muku ta bature shi zai yi melting zuciyanku, duk wani zafi da yake cikin zuciyanku zai yi sanyi. Mace ce wadda nake alfahari da ita, mace ce wadda ni personally nake kiranta da sarauniyar hantsi leƙa gidan kowa. Jama'a, ina so mu marabci, mu haɗa hannu mu marabci Zulaihat Muhammad wacce aka fi sani da sarauniya. To a gaskiya kin ƙara min ƙarfin gwiwa da jin wannan karramawa da mutuntawa da yabawa. Da kyau. Madalla. So, sarauniya kenan. Sannan kuma kada ku manta, ina da wanda idan na kira sunansa nakan ji zuciyata ta farfasa. Mutum ne wanda nakan kira shi da damo sarkin haƙuri, kun san me yasa? Yana da shiru-shiru. Sannan kuma sunan ƙanina ne da shi. Ƙanin nan nawa kuma ina matuƙar ji da shi. Mutum ne mai shiru-shiru. Idan kuna tare da shi a ba za ku taɓa ji ya ce komai ba. Amma when it comes to work, mutum ne wanda zai ajiye duk wani shiru-shirinsa ya yi fesa ɗinka ko kai waye. Jama'a, ina so mu marabci Isa Yakub wanda aka fi saninsa da MRC. Godiya nake Mufi, godiya nake. Ina da haƙurin naji, amma kada a taɓa ni. Kada a taɓa Especially MK. So jama'a, askarawa na kenan mun haɗu a nan wajen kusan cewa akwai cakwakiya, babban cakwakiya. Amma kafin nan mu shiga cikin shirin kada ku manta, ku yi mana subscribing, ku yi mana sharing, ku yi liking, sannan ku yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki saboda wannan shirin namu na yau cike yake da cakwakiya. To, labarin namu na yau. Akwai wani saurayi da budurwa haka sun ɗau aƙalla shekara 1, 2 har zuwa 5 suna soyayya. Kowa ya san su, ko in ce kowa sun san su a unguwan nan suna soyayya saboda ana kyautata zaton ma aure za su yi. Ita haka ta samu ranta, wato budurwar cewa aure za su yi. So shi ashe a gidansu, dokar gidansu ce mamansa ita take zaɓar musu matar da zai aura. Ma'ana kabilar da za su aura yaran su kenan. Sai ya zamanto shi ya san ba zai aure ta ba, amma shekara 5 suna soyayya. Abokansa ma sun san ba aure ne zai shiga tsakaninsa ba. Sun sha gaya mai cewa irin ya fa sanar da ita before it's too late for all of them, for her in particular. Sai ya ce a'a kada a damu, ai idan lokaci yayi za ta sani. Har ya kai ga an ɗau kaya an kai can gidan da matar da maman ta yi me wacce zai aura, an kai lefe, an kai waye, har an yi fixin ranar aure. So bata tashi sani ba, irin magana da ya zama to kamar rumo ana dan ji an aji anan aji sama a cikin unguwa saboda kowa ya san su. So sai ya zama to an dawo daga kai kaya, sai irin kasan da irin yan tsegumi na kan layi yan unguwa. Labari da ya girmama. Yawwa aka zo aka same ta aka ce ke mun ji labarin fa wane an kai kayansa har an sa aure ba da ke bane ba. So she was shocked. And she was a little bit skeptical about maganan. Sai ta ce kai ba haka bane ba. Sai da ta tabbatar an kawo katin auren shi da komai ya fita. Daga nan take sai ta faɗi. A takaice dai ya yaudare ta. Nan take ta faɗi ta suma. Daga nan labari ya sha bamba. Ai dole. Kun ji fa? Me kyauta da gaskiya. To,
Hashtag. Isa. Kai, wannan labarin bai ba gaya nan. Hashtag mayaudari. To sarauniya ke kuma fa? Kai, wannan labari ai ya taba mun zuciya Mofi. Saboda an taba mace yar uwarki ko? Wannan gaskiya ne, abun ya zafafe ni. Hashtag dolo. Kun san me yasa na ce masa dolo? Me yasa? Saboda kun san idan yana da wayo zai tuna cewar yana da ƙanne mata. Zai haihu, zai haifi 'ya'ya mata. Zai zama uba nan gaba. Yayin da aka yi musu haka ya zai ji. Ƙwarai kuwa. To ai abin da mafi akasari maza ba sa. Anyways, wannan topic ne on its own. Okay. MK. Hashtag. Hashtag ɗina ba zai wuce in kira gayan da hamago ba. Saboda magana ta domin Allah da harka ta yaudara. Ko ba iya soyayya ba tana da zafi. Ƙwarai kuwa. Saboda haka hamago zan kira shi. Namiji ne faɗan uwanka. Duk da haka. To an ga gaskiya ba za a faɗa ba. In gaskiya ta zo za a faɗi. Gaskiya ta zo. Shi ne magana. Hamago. To, wannan shi ne ya kai mu ga next topic ɗinmu na wannan shiri wanda za mu tattauna a kai yaudara. Wai shin tsakanin mata da maza su waye suka fi yaudara? To, askarawa na tsakanin maza da mata su waye suka fi yaudara? Mofi wannan har sai kin tambaya? Maza sun fi yaudara abin ai abu ɗaya yake. Kinga. Ido yana kallo. Kinga. Pepe kenan. Maganan dai da nake shine anan. Maza su suka kirkiro yaudara. Amma mata su suka faɗaɗar da shi. Me yasa maza suka kirkiro? Wai maza su suka kirkiro. Me yasa mazan suka kirkiro? To me yasa ku kuma kuka ɗauka? Me yasa za ku kirkiro? Magana ta Isa kaga bangaren mu ɗaya. To amma ban yadda da maza su suka kirkiro yaudara ba. Me hujjanka? Ai ba zan yadda ba. Me hujjanka? Ina nan akan bakata. Koko. Ce mata su suka fi maza yaudara kuma su suka kirkiro ta. In dai fi ne. Mata sun fi mu. Ni fa fin maza yaudara ma ba zan taɓa yadda da ku cewa mata sun fi maza yaudara ba. Sai dai zan iya yadda a ce kawai 50-50. Ni fa sarauniya ina ga at this junction sai dai ki haƙuri mata sun fi yaudara. Sun fi yaudara. Kin ga abin da yasa nace maza. Ina da hujjata. Okay. Amma kin ga abin da yasa nace maza suka kirkiro shi. Saboda ai most cases mu muke zuwa wajen matan. Kin gani? Kaga mutum ya je wurin mace ya ce yana santa. Kuma sai zo yana kula wata. Idan baka son mace zaka je wajen ta? There are most cases. Dalilin da zai sa ya kula wata maybe halayyar ta ne. No. Da ganin mace in ce ina son ta. Yanzu kana nufin idan namiji zai ƙara wani aure halin matarsa ne ba kyau yake zuwa ya je ya ƙara aure? Ai wannan ba wannan zancen muke yi ba. Okay. Yanzu zancen da muke yi magana ta gaskiya. Zancen da muke yi a nan shine su wane ne suka fi gundarin yaudara a soyayya. Mata ne. Maza ne. So ni dai na ci wane ne saboda a kowane lokaci namiji shine sama akan mace. Su aka fi bibiya. Yawwa. Mata. Yanzu mace wani zai iya zuwa mutane kamar misali idan ta yi kwalliya ta fita za ta iya samun maza zuwa 5 ko 10 waɗanda suka ce suna santa. A ciki akwai mai kuɗi, akwai kyakkyawa, akwai mai shago, akwai mai shago, akwai mai taxi, akwai ɗan acaɓa, duk cikinsu ba wanda ba za ta amfana da shi. Ba za ta ce kai tsaye duk ba na so ba saboda za ta tuna kai ɗan acaɓa nan ban zan ɗan je wancan kwanan fa zan kira shi ce baby ya zo ya kai ni. Dan taxi zai iya kai ni unguwa za mu je biki da sauransu. Haka ne. To duk irin waɗannan abubuwan su suke jawowa sai ga mace ta tara samari da dama waɗanda su tsakani da Allah suna santa. Inda ce za su zaɓi ɗaya a ciki ta rabu da sauran kaga babu wata kalmar. Su ma ba lallai suna santa tsakani da Allah ɗin ba. Dan suna santa ne. Saboda dalili na anan wajen shine. Idan yanzu MK na fita ka ganni. Ka ce kana sona. Kai a zuciyarka za ka ji cewa ai sarauniya dama ba ta da kowa da yake santa sai ni yanzu da na ce ina santa. To amma ai da na zo na ce ina son ki. Idan har kina da wanda kike so kuma za ku yi aure sai ki ce
bawan Allah kai haƙuri. A zamanin nan? Ina da wanda nake so. Menene bambancin wancan zamanin da ya shuɗe da zamaninmu? Ai babu bambanci. A'a. Kamar ni, kamar kai, na tabbata yanzu idan mace ta ce ma tana da wanda za ta aura. Ka ganta ka ce kana son ta? Ko kai magana ta nuna maka tana da wanda za ta aura. Ni ka san cewa akwai wanda. Za ka ci gaba da bibiyar ta? A gaskiya ni personally a'a. Ni dai ba zan yi ba. Ni ba zan yi. To irin mu nawa mun fi yawa. Amma me yasa idan namiji ya zo ya ce yana so ba za a gaya masa ana da wanda ake tare da shi. Sorry MK, ka san akwai mazan da koda ka gaya musu cewa sorry ina da wanda nake so za su ce kowa zai zo ya gwada wannan ɗinsa ne Allah ya ba mai allura ce a cikin ruwa. Ba su da yawa. Suna da yawa MK. Ba mu da yawa. Akwai mazan. Irin da kuke magana cewar idan mace ta ce muku ina da wanda zan aura za ku ja baya. Wallahi ku kuka fi karanci a mazan zamanin nan. Akwai su saboda wasu masu mai da abin kaman gasa. Akwai babu ba. Kun san me yasa? Amma su suka fi karanci. Kun san me yasa na ce mata sun fi yaudara? 50-50 ne. Mace 50 namiji 50 saboda wasu mazan su suke sa matan su je su yi yaudara. Kun fahimta? Amma idan kika ce 50-50 ai ɗaya kenan. Kuma kin ce kun fi. Ai shi sa na ce rabawa aka yi. Ai za ta dawo bangare na. Ko dan 51-49 dai ai ko babu wannan zancen. Ni na san 70-30. Gaskiya ni ban ce maza ba sa yaudara ba. Muna yi sosai. Ban ce maza ba sa yaudara ba. Maza suna yaudara. Akwai waɗanda ɗabi'ar su ce. Yaudara. Su ba yaudara za a ce bari in gaya miki su irin waɗannan mutanen. Bari in gaya miki irin waɗannan mutanen. Su ne chorali. Mutane ne waɗanda suke son a ce ai na kula wacce na kula wacce ke da kanki ma da ya zo wajen kin san cewa wannan is not serious. Amma ka san wani abu ka gane me nake ni idan namiji ya zo guna in so na yake tsakanin da Allah ina ganewa idan da yaudara ya zo ina ganewa so I vibe ka gane yanzu abin da nake nufi su da kansu matan suna gane wannan da ya zo da yaudara so abin da na faɗa kenan shine na gaya miki irin ta take to irin su din su ne ba su da yawa suna gefe amma irin da muke serious matarsa ba su kai 10 ba. Mafi babban matsalar mata shine kwaɗayi. Na yadda da kai a wannan to gaskiya mata muna da kwaɗayi. Na yadda da kai a wannan wannan na yadda da kai. Mata muna da kwaɗayi har ga Allah. Kuma shi yake jawo me? Yaudara. Thank you very much. Wani lokaci. To yanzu tsakanin maza. Wannan ne ba za ta yadda ba. Wannan ba za ta taɓa yadda ba. Tsakanin maza. Tsakanin da maza da mata. Ina zuwa. Mazan suna tabbas magana da kuka faɗa ni ma na accepting cewa kwaɗayi yana sawa a yaudare mu. To amma kuma mazan ne ba sa yin abin da ya kamata. Inda suna yin abin da ya kamata din sai ka ji wai namiji ya ce wai ai hurumin iyayenta ne. Hurumin iyayenta ne yes. Kula da ita ko me? Kula da ita. Gaskiya in dai kula da mata ne ta wannan bangaren hurumin iyayenta. Hurumin iyayenta. Amma shigo gidan shi ba. Ihsani. No ka tsaya mana. Ihsani a kowane irin abu yana taka rawar gani sosai. Ihsanin dole ne? Gaskiya ne. Kar ka zo da san. Gaskiya ne. Dole ne. Tsaya. Yanzu fa isanin yadda kuka mai da isanin bai mi magana akan isani yadda kuka mai da isanin fa yanzu kamar entitlement din su like they are being entitled to your ya zama dole ne no ba haka bane zan yi makeup turo mu 20 no ba haka zan je in sai kaza wannan ya tafi ya zama yayi wani iri to haka yan matan amma ya kamata a ce akan amma ba duka kana yin abin da kai ka san ya kamata to masu kallon mu da sauraron mu kada ku manta za ku iya danna mana like za ku yi subscribing ku yi sharing saboda wannan shiri kuna gani akwai cakwaki ku yi mana drop in comments yadda za mu ji ra'ayoyin ku kuma shin tsakanin maza da mata su waye suka fi yaudara mata masa bai making sense a ce wai saboda ni yanzu ina karkashin kulawar iyayena tunda baka aure ni ba za ka zo ka dinga ka zo ka ganni tas wannan shi ya ja ra'ayinka maybe ka ji har kana so inda ka ganni na fito buguzun haka ba wani tsari ba kyau ba za ka ji kai kana so na to me yasa ba za ka kai ma ƙara taimakawa a wajen wannan din na abinda idan ku aure mu wani zai aure dora daga abinda iyayen mu entitlement ya fara shigo yawa shine abinda ba ku fahimta ba shine mufi abinda ba ku fahimta ba shine ba dole bane idan yayi kyau to idan wani ya je yana mata fa
shi wannan me zaka ce? To, Zaka ji sai ce kishi kuma cewa yaudara wani ne? yana yi? Abin Ko da- kana da kuma right ka yaudara ne. tambaye ta ka ce waye siya miki matsalar gyalen mata nan? fa kenan yanzu a wannan Waye zamani siya miki Wasu- gyale? ba duka ba. Ina kika ga honestly, akwai- most, Are you idan ta serious? ga kawarta da iPhone ita ma tana son iPhone. A'a, no, Idan- wannan idan kuma kai- Wannan wannan kuma kwaɗayi ya kuma. zama kwaɗayi. Kwaɗayi Ni ne. ba akan wannan nake magana Shi- fa gaskiya. shi Sai sa- ki ga- na gama abu a hannun Mufi. Karfi na bai kai ba. Mufi tana da iPhone, ni kuma Android. Karfi na nake da damar riƙewa. To ya kamata a ce na tsaya Kina da Android din nan wannan daidai da wadatar lokacin da wani kuma saurayina ba shi da halin da zai iya siya mun maybe iPhone 13 maybe waye saurayin Mufi yana da wannan halin to in bar Mufi da saurayinta ta yi wani abun kar in ce wai ai dole Dole To sai ku ka yi nawa? miki To ku ma. nawa? daidai da Amma Ko wannan. ku idan nawa kuna ne? tare da saurayin Ku nawa ne a cikin Mufi matan ya kuke siya haka mata Mufi? kaza, saurayin A'a. Mufi ya siya mata kaza, kai ma ka Kai siya ma min. Daga nan zai ba fara zai feeling yi. intimidated. A wannan gaskiya ina tare da ku amma ni ba akan wannan Shi bugiran sa ake nake yaudaran mata. ba Shine ai. akan wannan bugiran So nake da yawa ba, ni a MK bugiran da kaga nake so da yawa wallahi za ga ita wannan da take da iPhone ka gane wacce ba ta da shi za ta ke ya za a yi wannan saurayi naki bai da abokai ne Daga nan ita da kuma kanta an za ta fara nema za ta Kuma ba nema a room. haka. Zikin Kuma ba ya a fara haka tana da shigowa wanda ciki. take so. Shine. Suke soyayya. Shine. Kaga yaudara saboda To abin ai ba ku duniya sani yaudara ya ba, shigo kuna ciki. ji Ai, ko kwaɗayi akwai kenan. wani abu wanda yanzu mu mata muke yi. Muna da fa da wanda za mu aura. Amma a gefe muna da wanda yake mana Sponsoring. sponsoring everything komai da komai. Koma me okay koma me ta je ta ɓaɓe tsakanin har irin so ma za a yi irin abu ya ɓaɓe tsakanin ku okay tunda ina da wanda nake so zan aura ai Lahiya. all I get ba ruwana ya je ya lahiya. tsayi. To wa ake So, yaudara a cikin nan? Wanda ake so a aura din ko kuma wanda yake zuwa yake a'a bada mai kuɗi? hidima ake yi me hidiman ake yaudara. Wallahi shi ma wanda ake so a aura din yaudara akwai alamun yaudara a ciki. Eh mana. Saboda Tunda tana kulawa ne. idan har wanda yake bada kuɗin ya zo ya rinjaye ta da abin duniya da gudun marsandi haka za ta gudu ta NK. rabu da saurayin ta Kwarai ta kuwa. auri wannan. I Kwarai kuwa. Haka ta disagree with yaudare you shi. kana Kwarai ji kuwa, ko kwarai kuwa. ni idan ina son ka idan ba na son ka I can play along ka gane Play along din is not good. malam tsaya ka ji Shine yaudara. Sai kana Shine ji ai ko dama. ba wai eto Mace Yaudara one ce. woman one man. Amma ba zai yi ki tara samari ki tara samari ki ce za ki kula kowanne kuma ki ba kowanne kulawa ki Ba zai ki taɓa so yiwuwa. kowa a No, ba zai lokacin taɓa ɗaya ba zai taɓa Ba, yi ai, abin da ba kuke dole ne kenan. idan ma macen sai a ce tana da saurayi guda uku to dole ne akwai Wanda ta fi so. san da take masa Daban shi yake. wannan na aure ne Me yasa ba ta haƙura da maybe shi ɗayan ba? wani kuma a cikin su zai zama tana matukar son sa amma ba za ta yi auren sa ba amma fa tana son shi sosai MK ka ce me yasa Ba ba a ka so iya biyu ba. Wani rabu kenan. Tana son sa ne. ai so ba zai yi ya zo dole zuciya akwai ba- wani Dole, bari abin ka da ji. take so ta Zuciya tare da tana- shi wanda take yawwa. ganin yau idan ta yi aure ta gama samun komai da tare da shi so babu yadda za a yi ta rabu da wancan kawai suna Ma'ana dai abu kewa, hannu ko? ina kewa Ma'ana Kawai dai yana abu sosai wani- hannu. sosai a ji a idan Ka san zaki me- ka idan san me- soyayya ake Eh. idan zaki so mutum Eh. ki so shi kadai ki so shi dan MK kai ka taba son budurwa tsakanin da Allah ita kadai kwarai da gaske Wallahi ni ma. waɗanda suka sanni Wallahi. waɗanda suka sanni a zahiri yanzu wannan shirin ba shirin ba da labarin ba kai eh amma ai tambaya ne Waɗanda maka suka sanni a kai zahiri. tsakaninka da Allah baka taba yaudaran mace ba ban taba ba ka ji tsoron Allah MP ina tsoron Allah idan zan so mace ita kaɗai zan so idan misali ka ji wayata tana ringi a manta da ɓangaren aiki akwai aiki ok wannan fine colleagues ina ne waɗannan maybe business ne zai haɗa mu amma idan ka ji ina zancen soyayya a waya kai a matsayinka na wane ka zo kusa da wayata ka ce wance ce kuke magana das za ka ga duk sanda zan yi maka hirar mace hirar ta zan Ita dinga ce. maka saboda ita kadai nake so ba ruwana da at this point mu tafa wa MK tun da shi ba ya yake da mace Amma- daya To haka abin amma ya kamata ya zama. amma MK zai iya zama MK, ɗaya ni a namiji cikin ne. guda ɗarin Ni maza. namiji ne. Eh. Ni namiji ne. ni ma dai abin da mamaki I'm surprised anyway Faɗa mana gaskiya. Ka taɓa yaudarar mace ba? ban taba ba baka taɓa taba ba? yaudaran mace Ban ba taɓa- Taba zuwa. Duk 'yan matan da ka so kana so ka ce mana 'yan matan da ka so tun daga farkon lokacin da ka isa kawo yanzu duk san da kake musu na aure ban ne taba ganin mace wai in ce wannan kawai ina son ta ne dan in yaudare ta ko wani abu ba so tsakanin da Allah kake so mata. tsakani da Allah wanda ne. zai To, yi tambaye da ka. aure Yanzu yan matan ka na. yawa guda ɗaya ce okay fine saboda ba na son abin da zai sa idan ni da ita muka ɓaɓe fine na san I'm free zan je in nemi wata A wannan ya wuce ni ka san cewa maza amma Isa ka san cewa maza ne suka Amma- sa ni da haka na yadda MK yake haka nake actually to be honest haka ya kamata kowa ya amma maza sai da suka sa ni na san cewa na san amfanin samari da yawa
ba su da amfani. spare parts ka gane yadda yau MK idan ina tare da kai ka bata min ka gane saboda nayi wannan abun kuma ban ji daɗi ba manne saurayi guda ɗaya ka gane kullum we are agent zai sa ka ciwon we are agent a kullum shekarun mu ƙara tafiya yake so okay MK ya rabu da ni Isa zan dawo gare ka da ba gashi na dawo ba wai ni ina cewa idan misali mace tana da saurayi kar ta kula kowa ba kulawan is na farko kar ta samu tsangwama daga wajen maza a zage ta tana da girman kai kaza saboda shi wani namijin wani akwai mutanen da ba sa iya jure rejection sosai somebody like me kamar ni ba sa iya jurewa sosai to amma idan zaki so mutum ki so shi ba wai dan isanin da zai miki ko dan wani abu ba ki so shi dan Allah ki samu wanda za ku yi building tare to irin wannan soyayyen ya fi daɗi ya fi kwanciyar hankali amma idan har ita ɗin tana kula kowa kai ma kana kula kowa wallahi wata ran sai ta sani haka ne sarauniya an taɓa yaudara ki ko kin taɓa yaudara kin yaudara ko an yaudare duka biyu tsakanin ki da Allah nake so ki yi magana na miji duka biyu kin taɓa yaudara ko an yaudare ki ai ba zai yi ba tun da ba yanzu muka fara rayuwa ba ka ce wai dole ba ka yaudara ba kuma ba yaudare ka ba zai yi ba ka gani mace ba ta taɓa cewa ba na so gaskiya da yanzu gaskiya ake magana tambaya ta yi fa kuma dole in yi iya kokari na amfani ki faɗi gaskiya na ce ai ni ba wanda ya taba yaudara ta ni ma ban taba yaudara kowa ba masu kallon mu za su ce ha sarauniyan nan zuke ta balle Hajiya Mufi ta gaya mana ita ta taba yaudara me zan gaya so kaga yanzu aka kai ma yanzu let's say okay kai yanzu a wuce zan dawo in ba ku ansa kai yanzu a samu okay kai kayi yaudara a kaga akwai circumstances ka gane ba wai da san ranka kai yaudara ba ka gane so there must be such cases a rayuwar naka kai ma yadda kuka faɗa kin san da zafi mutum ya zo ya ce yana son ka kai ka ce masa baka son sa sosai so in most cases abin da yasa nace na yaudara wa'insu sun zo mun nuna mun soyayya ka gani to not to hurt them kan na bata masa rai ko na cutar da su ko su shiga wani hali sai na dan biye musu to play along to play along kin gani to amma za a zo a kai matakin da maybe an fara maganar aure kuma ni na san yawwa babu yan canji baka shiryawa ina da labarin ka na san zamanin da akwai wacce ko sunanta aka kira sai kawo mutum kyauta warai kuwa haka ne oh yes tell me akwai wacce a harkokinka na waka ka mata waƙoƙi sun fi 5 warai kuwa haka ne in dai ka sani ka santa kauna da to kin ga anan yana nuna mana cewa maza sun fi mata commitment sun fi mata zama committed to courtship gaskiya idan namiji yana son mace he can do anything idan namiji yana son mace kin ga Mufi especially idan tana kyautata masa da wannan idan kuma ba ta kula wani kaga MK sai da ne fa kusan shekara 2 kamun na fito daga wannan kuncin rashin ta aure ta yi ko yayin okay lokacin ita ta shirya aure kai kuma baka shirya ba to abu dai ya faru abu ya faru gaskiya ne kana zuwa dauke ka amma kinga basic is ba laifin ta bane ba laifin ta bane to amma kaga gaskiya Isa abin da ya taba ka saboda yanzu gaba ɗaya sai daga ya canja me yasa aka kawo mana wannan ne a wannan gabar ina da wata magana da nake so ni ma in tofa an ce mu mata mun fi yaudara mun fi waye yes haka ne amma kamar yadda ni ban yadda ba yanzu da yake an fara ba da examples an fara gane ya mu ne muke da wannan muna jin ke ban fara gana sauka ba mata kamar yadda na faɗa yes na yadda mata suna yaudara sosai
kuma na yadda maza ma suna yaudara kuma sun sosai. fi Duk irin yaudarar da mace take yi namiji ma yana yi, kuma duk irin riƙon amanar da namiji yake yi mace ma tana yi. Ina ga a wannan mata sun fi riƙon amana tsaya. ma, gaskiya. Idan sun Ina fi ba zuwa su ku fi bar ni yaudara in ba. dire. Abin da nake nufi a nan shine idan yanzu kun ce namiji yana iya rike soyayya, ya kula kike ke kadai, ya kaunace ki, ya yi waye, ba zai yaudare ki ba, ba zai yi waye. Amma akwai mata da yawa waɗanda suke da wannan halin. Wallahi ba mu suna ce kula babu, namiji. ba mu ce babu. Akwai Shine su, kun ga akwai kuwa ba su. zai yiwu a ce wai mace ta fi yaudara ba, dole sai dai a ce 50-50. Ah, Kowane yanzu haka ina kan case an tattauna da kai na jinjina wa bangaren ku akan wannan case din nawa personally I'm going through it yanzu haka an rike amana kuma har yanzu ana nan ba zan ba da labarin ba amma mace ce kamar ku kuma ta rike amana kuma in class ne akwai shi duk wani abu da ake tunani bukata akwai shi. ne. Ana so a juya akalan abu amma ita ta dage Ta ta ce tsaya ita ne. akan abin ya. So akwai a matan akwai waɗanda in suka ce kai ne Gaskiya. a yawanci MK, sorry to cut you. Duk da na yi wannan abin, amma kamar yadda na ce da farko maza su suka sa ni na koma. Ni fa har ya kai kawo fa maman mu takan ce kin ga irin wannan abin da kike yi mai hankalin zai zo wanda ba dan yaudara ba at the end ki kore shi. Saboda gani nake gaba ɗaya maza mai kawai in ka zo a mufi ina son ki zan aure ki zan ce okay to shikenan amma a cikin zuciyata ban kawo irin ba kin gane irin wannan abin so abin Just sai play ya zo along. psychologically ya fara affecting dina saboda kawai na san maza yan yaudara ne Ba saboda maza ba. an mun abu. wasu cewa maza zaki wasu mazan wasu mazan saboda ga iri na a gefe in kika ce maza kuma yakin Ni ba fa yake MK ba fa wani ka ya ba gane tona ba. ma asiri ya zaka Ba tona wani da kai kai ba fa. tona MK MK cewa fa za ka yi irin mu me haka Ni ba ma yadda da MK ba fa. ni me yaudari ne MK kawai dai a bar magana Wanda haka. ya- Namiji ɗaya fa za ka same shi ga budurwarsa ɗaya can ya faka ta a gefe wannan ita yake so. Kin san Ita wani- yake ƙauna. Ita yake sanya rayuwar aure da ita. Amma za ka samu mace guda 5. Kowace yana zuwa yana ce mata zan iya mutuwa a kan Okay. ai wannan is Ni kuma mutual kuma alhali- haka ne A'a. kuma ai haka ne Ni ina ganin kuna ji Magana me za ku kuma ce ai haka ne. mata? Ni ina ganin abin da ya sa maybe wasu mazan suke tara mata 5 suna soyayya da su kamar yadda kika faɗa maybe kamar nan mu 4 ne ko ke mace ta ɗaya kina da kyau shi kuma yana son mace mai kyau ta biyu kina da ladabi shi yana son mace mai ladabi ta uku yana son baka wannan baga ce ta 4 yana son kaza wannan kaza ce to a haka kowace in wannan bata iya kyautata bai ba okay hello babe kina gida gaskiya wacce zan je wallahi Kowa- barin Wasu sukan yi haka. ban iya To wannan me ba. ake nufi da ai ba wai na ce kai ba wannan shine No, no, no. yaudara. wannan shine yaudara to Shine the asalin core. yaudara kuma maza sun fi yaudara har kullum ina faɗa ina ƙara faɗa sakamakon me namiji fa a ko ina ya shine a sama da mace sarki ne kuma Haka ne. sarki ne yau idan namiji ya zo min nitsatse wanda ba wai ina nufin wai mai kuɗi ba a no mai rufin Mai rufin asirin da na san asiri. zai iya ci gaba Zai iya kula da da bani ke. gaye Haka zai ne. bani abinci ga ki zai- sarauniya kuma shine zai kuma ci gaba da ƙara min sarauta sarauta da kyau Eh, idan ya zo a kan me dalilin da zai sa zai zo min da soyayya ta tsakani da Allah ya ce min son ki nake tsakanina da Allah aure ki zan in yi rejecting To ki baki- gaya min wannan Yawa, to wallahi kin yi- maza su suke sa kin yi mata accepting. a hanyar yanzu yaudara yanzu Gaskiya tsaya haka ne. kin yi accepting I'm not saying most mata are materialistic yanzu irin wannan ya zo kin yi accepting sai ogansa ya zo ya fi shi kyau da ɗan sajan nan da kuɗin ga flashy ka in aka ce kuɗi an wuce Komai komai da ai. komai. sai ya zo ya ce ke ɗin yake so sai in ce ba na son shi saboda ina da wanda nake so kuma hakan ya faru yawanci mata idan har suka samu irin wannan ofan abin da yake ruguza musu soyayya kenan abin da yake sawa a ga kamar sun yi yaudara Gaskiya kenan yawanci. saboda son abin duniya sorry yawanci. gaskiya a nan wajen ina son ci wani abu iyayenmu ku yi haƙuri mafi akasar wannan Suna gaskiya jawo ana wannan. samu daga iyaye Iyaye dan kwaɗayi ba. yarinya ma ko ni- za ta dage ko ni labarin da na baku yanzu za ta dage ko da nake akan baku cewar yanzu Eh. ya alakanta da wannan to amma Kwaɗayi. na kau da zancen iyaye ne saboda su Ba a iyaye so a su- duk inda iyaye suke ne Ana so girmama shi su. girmama su da so zaka sauransu ga in ya tashi zuwa wannan mai kuɗin idan misali ya zo yarinya ta ƙi
sai a tirsasa sai a mata. tafi ta bangaren iyaye sai a ce gashi in aka je ta bangaren iyaye to anan za a je kuma a dinga abin da amma ya kun san da kamata, zaka cewa ga ba ana dukan kowace mace yarinya. bace ba take bin kuɗi. sosai Somebody like me. Ai, ita Kowa mace- ya wala sani. ko ni Tana ba son na mace bin tana son kuɗi kuɗi. Allah ko Tana ni son ina kuɗi. daga Kuma cikin tana bukata. wanda wallahi ba na a bin cire kuɗi. so a ciki Eh, a cire so ita mace tana buƙatar kuɗi an sosai. dawo layin kenan tana buƙatar kuɗi Kulawa. a'a kuɗin ma shine ni magana kulawa ne. ai sai da Saboda ai kula abin da da yake kanta. jawo yaudarar Haka ne, kenan nake haka so ne. muna son idan aka ce son kuɗi sai aga kamar ai irin kamar mayun kuɗi in ba kuɗi ba za su yi rayuwa akwai ba. irinsu ba a tsaya akwai irinsu akwai wallahi. irin su na yadda akwai mata suna buƙata yanzu misali a wannan gurin da muke Eh. kai ka isa ka haɗa costume da kayan da ka sa da na mata dole ya fi naka tsada Ƙwarai kuwa. Haka ne. Ƙwarai ka kuwa. gane me nake nufi wani abin su da za su sa kai maybe in ka sai dan wannan abin 3,000 nasu Yeah, yeah. 100 50 dubu kaza dubu Yeah, kaza so yeah. suna buƙatan wannan domin su fito da kyansu su fito da duk wani abu da zai sa ka gansu a ka Yi gansu sha'awar su. a yauwa to fine wannan abin ne yake sa musu cewa dole idan namiji bai bata ba Za ta kula wani. za ta kula Za ta wani. To kaga kuma wannan abin zai jawo yaudara saboda gani kike ke kin kai wani level din da idan ba a baki an baki wannan kulawa Kofi lokacin da nake Empty. tare da budurwar ta wannan da yake magana a kanta babu irin kwaɗayin da mata ba su nuna min ba. Wata har Dubai ta so ta kai ni. Kawai mu je irin. Ai flex Ai, kawai, I don't- Ai, flex. Amma dukkansu na yi tonin nasu down. Wata ta ce min gida, mota, jari duk za ta yi min. Amma kin gani haka na haƙura saboda ina son na san ina son kuma ai subhanallah. Isa me yasa idan ka dawo da magana yarinyar nan sai in ji gaba ɗaya fuskar ka ya cikin sai wannan. Hayyacinsa. kinga ga gaba ɗaya karshashin ka ya ɗauke. yana nuni ne da namiji Yadda dan ya abin so ya mace. affecting ina. Gaskiya abin I really felt. To So- yanzu so you see. it boils down to maza an suna son abu suna so haka Kwarai mata kuwa. in suna son mata an abu suna so suna so suna ɗarɗar suna Kwarai so kuwa. me ɗarɗarɗin da suke yi kai Tanimu fa yana da kuɗi Shine. ba You fa understand? kowa ba MK, MK kana ji ai kamar na yadda maganan kake kuɗin magana nan a ko? maza Ai, ko idan kai wallahi maganan kuɗi now I disagree with you ai because kuɗin ai kowace mace tana buƙatar kuɗi ba yanzu na gama maganar kuɗin boy tana buƙatar kuɗin ai MK ni daga a tunanina idan kamar ni yanzu yes ina bukatan kuɗi amma ni ai baka gama wannan dina ba ina aiki na MK do you know that ko gida bana iya tambayin iyaye na kuɗi saboda me naga so irin I find it very disgusting in je ma ina tambayi cewa saurayi namiji ya ya min bada abu sai ga kuɗi. kamar mutunci na zai zube Sosai. saboda me dan tallace-tallacen nan ina yi ina yi ina samu kuma above all a Akwai gidan iyaye na hanyoyi da nake kuɗi zaune suke kin shigowa, fahimta eh. so ba kowace mace bace ba idan ta yake kan kuɗi Irin and I ku nawa keep ne? on saying kana ji MK kai ka san ni dukan ku kun san ni na sha faɗan cewa zan iya zama da mutum ba ka da komai amma make sure you're good looking yes ka fahimta ko zan iya zama da kai zan aure ka in kana da rufin asiri in dai ci da sha ba zai gagara ba zan iya zama da kai ba ruwa but make sure you are good looking ko fahimta Yar ai gayi. so ba kowace mace bace ba irin shi materialistic eh, wanda irin ta yake yana kan kan kuɗi kuɗi, ba dole kowa sai- bace ba wannan ai idan kin ji- bayanin da nake ta muku yana kuma sannan su a maganan da suke yi wai cewar ai kwaɗayi ne mace ta yi wa akwai tabbas Akwai wanda kwalamammun. ya taba zuwa yana son yarinyar ta kiya yayye irin ya zo a zuwan talaka ne ashe hamshaki ne ta kiya kuma daga baya Daga ta baya ta gane losing baya nashi. ta yi losing nashi ashe Mai kuɗi ne. mai kuɗi ne sosai ya zo irin ya gwada ta ne ko yaya ya zo irin ya nuna mata kawai Shi talaka ne yana ba shi da son- komai. yana son kawai irin ya aure ta ne ya samu macen da za ta aure shi a yadda yake ai misali idan A wannan bayan zamanin? ya aure ta Akwai? ta je ta idan A ya wannan aure zamanin da ta aka wata daure rana da- maybe zai iya zuwa ya rasa ya zama ba shi da kuɗin to za ta iya zama da shi a wannan yanayi so shine haka So kada dai ku manta kuna tare da mu a cikin wannan shiri na hantsi leƙa gidan kowa inda muke ta tattaunawa akan batutuwa da dama amma yau muna magana ne akan shin tsakanin maza da mata waye suka fi yaudara muna jin ra'ayoyin askarawa da inda kowa ya zama fa Isa ya ce kaza MK ya ce kaza Sarauniya ta ce kaza so kuma menene ra'ayinku muna so mu ji ra'ayinku a comment section sannan kada ku manta ku danna mana like ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa yayin da muka ɗora duk wasu shiri za ku same su.
Mufi kin san an ce majority carries the vote. The vote, Ko ba yeah. turanci bane? gaskiya ne. To gaskiyan al'amari mata kun fi yaudara. No, sun yadda yanzu ai. Sun To, yarda ko? ni fa ban Sun yadda ba. yadda. Ni matsala na ni da gaskiya sarauniya ban kenan. Sai yadda ka ce ba. ba kya son gaskiya. Ina tana son son Yar uwarki gaskiya. mace ta yadda. Mafi ra'ayinta ne. Ta yadda mata sun fi yaudara. Mata gaskiya Ni sun fi kuma yaudara. ra'ayina Thank na you, yadda mata ba su fi yaudara ba. Amma Wannan shine ina kan bakana. sarauniya mata ba sa yaudara? Mata suna yaudara. A to okay suna Haka yi. kuma maza ma Mace suna ce fa za ki yaudara. same ta a Mun wayansa sani, akwai wanda ya fi- recharge card, wanda ya fi- akwai To, indomie, amma me akwai yasa- taliya, Akwai ɗan keke? kaza, Tunda muka zo. akwai waye duk sunan namiji ne fa. Tun da Empty. muke Aha. kafin mu fara program a studio muna zaune wayan ki ya ringi ya fi so 800. Kai ka faɗa. Ina zuwa, To, ina zuwa. amma mu a matsayin mu na Ka faɗa. maza- Ai ba ma kai ba, mufi ma da take kwana da ni. Dukan ku ai. Ba za ta taɓa cewa ta ji waya na iya iya wannan ringin ne wannan ringin. Misali, wannan ringin ba. ke a Ni ba matsayin ni ki da na- lokacin da zan wai dinga wai wannan ya zo ya ce yana suna ce yes ni ma ina son ka But waye. kuna waye. ji ko? Kai ma Ni kafin yaudara ta shigo, ko in ce kafin in fara yaudara, da gaske zan iya, like, ina ganin soyayya ɗaya ma yakan bani wahala. Balle in kula wannan, in kula wancan. Amma da aka gasa ni, Yes, sai na gano. to ai ni a rayuwata ma shi soyayya ɗaya ne. Kuma soyayya ɗayan ta irin Ƙuruciya kenan? soyayyan nan Ta ƙuruciya? da ƙuruciya din sannan kuma kin ga dama ƙuruciya baka da wani irin a ce experience na rayuwa sai irin soyayya ɗaya kawai ni kawai irin in ba kai ba sai rijiya din to nan. irin kuɗin ba su da yawa. Sai rijiya Irin rijiyar kuɗin ma mai gaba 1000 irin kuɗin ba ku da yawa. ka fahimta to amma yanzu ba zan iya ce ma wai irin Kina da saurayi irin ɗaya. ce wai Matan yanzu. saurayi na ɗaya ba Matan amma yanzu. kamar yadda nake faɗa ina kan bakana mazan su suke sawa a yaudare su Matan yanzu in muka ce magana yanzu da zancen yaudara da muke abin da isar irin su iyayenmu waɗanda a ina ai suka ci gabza da iyayenmu maza ba su da Ana ko tare sisi kuma. abin da zai baka mamaki shine sai ka ga an average mutum matarsa za ka ga ta kai shekara 60 kuma kyakkyawa ka fahimci inda na dosa ko in ce kun fahimci inda na dosa za ka ga average irin iyayenmu kenan yan 65 zuwa wannan za ka ga matansu kyawawa kuma ba wani abin duniya suka tara ba amma yanzu duk masu kuɗi ne suke aure masu kyau Haka ne. Wallahi haka. magana ta gaskiya MK. Haka ne. Da gaske. Haka ne, magana haka ta ne. gaskiya Ina kar ku min zuwa. musu anan Ni zan faɗi wata magana a wannan gabar taka. a Na barin dire. yadda. Kuma basic Sai na ɗin kuɗai. dire. Basic ɗin kuma kuɗai Sai ne. na dire. kana soyayya a zamanin nan da budurwarka Kyakkyawa. kyakkyawa fanci soyayya sosai kana nan kana dan buga-bugan ka yadda za a yi rayuwa ta yi kyau wani sai ya zo ba zai ma sauka a motarsa ba turawa zai a kirawo ta yana cikin mota tana ƙasa su yi hirar da za su yi ya ƙara gaba bai zama lallai ya dawo ba sai a kwace ta ƙarfi da yaji Wallahi. bai zama lallai iyayen ba fa daga zuciyarta za a yi ƙarfi da yajin Da ta ihsani. dan leko ta ji esin nan ya bugo ta I'm not saying dukkan su gaba ɗaya haka Haka suke suke. Ba amma wanda yanzu idan kaga an yi posting din mace Kyakkyawa. kyakkyawa zuƙeƙiya Eh. ka san me kun san me nake nufi da haka ba za ka ga average ni ba magana talaka nake ba dan ni a waje na babu namiji talaka Haka ne. ni ana wata na Ba dai na kana fita kasashe. kana nema. Babu Sai namiji ka talaka. sai sani. kasashe. saboda in dai zaka fita ka Ka nema nema. Za ka eh, samu. eh. duk sana'ar da kake kuma a duniya ina sara maka in dai kai namiji ne in dai har kana fita kana nema ni a waje na babu talaka Haka ne. saboda kowa zai iya yin abu daidai karfinsa ko wanda zai tashi yau ba shi da abin da zai ci in ya fita zai samu inda Allah zai hore masa zai ci kuma zai rufa Tabbas masa haka ne. asiri. ko ba haka bane to a lokacin fa ka kumanta a baya a lokacin zamanin iyayenmu akwai irin wannan rayuwar kuma a haka ake bada kyawawan mata iyayenmu suka aura za you understand what I'm saying amma yanzu Wannan generation din. sai dai dan average kyau da average kyau kawai su suke a haɗu ba. wannan. Amma kyau dai ka ga mace ka ce kai wannan kai kyakkyawa ce fa ka Ka kawai duba eh, attajiri ne. attajiri ne to wannan mostly zaki ce mun tunda ta taso ba ta yi soyayya da wani saurayi wanda ba shi da ko Ba zai sisi yi ba ba ta yi soyayya da sai a saurayi. ɓaci. Wasu- to yaudaran yanzu ya fi Wasu yawa. kalan yaudaran ma wai shine ni kin san na ce ba zan yi supporting din mata ba saboda yan uwana ne mata sun fi yaudara kin san wani kalan yaudaran ma akwai wata wadda muna zaune sai ta ce mufi gayan nan fa
kawai yau bari in san yadda zan yi da shi. Kun san me ta yi? Sai ta ɗau, okay, cewa yi wai bai taɓa gani ta yi status da shi ba a WhatsApp. Kuma budurwarsa ce ko? Budurwarsa ce. Kun san me ta yi? Sai ta ce to yau bari ta nuna mai cewa kanta yana ja. sai ta Sai yi ta je muting. ta ɗauko hoton shi ta saka daga shi sai shi. sai ko Kawai. maybe in tana Ta da yi muting lambobin kowa. Abokansa abokanansa yawwa sai iya su shi. bi kawai suke gani. Allah yanzu Ako ya yana budewa zai da ce mufi kyanga. Lokacin abokin nasa bai gani ba sai shi irin shi kuma kai gaskiya yau na ji daɗi duk duniya yanzu sun san da ni Ƙarshen yaudara. don Allah So wannan yanzu magana yaudara. zaki ce mun su maza ba sa yin irin wannan din? ina yake To, da ai, lokaci yana Ka kasuwa. daina wannan MK, maganar gaskiya. MK, Kin san me ka yasa ban ce daina ba sa wannan yi? maganar. saboda Akwai ba masu- kowane Wallahi, namiji bane ba ma bari ka zaki ji ga wata yana magana zuwa ya ɗaya. dora abinsa hoton shi ma a Hotonsa ma saboda baya ba shi da ɗora, yana lokacin. kasuwa. Amma kowane lokaci zaki ji dama already namiji tun da shi ya kware a yaudara ai ba sa taɓa da su saka hoton budurwar da suke so saboda ai kan raguwar 'yan matan da suke yaudara su gani? gano cewar ai ashe ma ga To, wadda yake matan so. su Ki tsaya, kuma fa? sai dai ki ji an sa waka soyayya Amma san da kowa ake da ke kowace idan ta gani budurwarsa to da ita Da ita yake. ko kuma in ya saba kiran ku Kwarai baby kuwa, kwarai baby kuwa. to baby ta san da Sai zai ki ce ansa you my for baby I can relate to that. I can for relate you to that. my love Eh. for you Amma kaza, ya kaza. aka yi Kowace da ita sarauniya. yake. Eh. Soyayya ki daya amma ta san abubuwan nan. amma kuma har yanzu kika cije da cewa maza sun fi yaudara. Ina da dalili sosai. Yaudarar da aka miki ta kai nawa kenan da har zaki ce maza sun fi MK yaudara. da Ni ba ina askarawa kuna magana ji a kaina askarawa ba kuna ne. ji yanzu dukan ku nan Ya yi kowa min- yana ya min rike question, yana da kowa kyau yana in rike bashi in zaki amsa. bashi ansa kowa yana claiming cewa shi baya yaudara ko kaza sarauniya Ni na ce Ni ban ba claim zan cewa ba na ce yaudara ba. ba na Ni ban ce ba yaudara. na Amma a yaudara. Kuma ba zuciyarki zan ce akwai an yaudare ni ba. a zuciyarki kuma akwai wannan wanda kike so Zan- kai ma zan haka da amsa. MK kai ma haka yanzu kun san cewa dole suna kallo ta ko ina za ku iya bugan kirji ba wai na ce za ku kira ba za ku iya bugan kirji ku ce ni mufi Shamsu kai ne saurayina kai nake so har abada za ka iya bugan Kwarai kirjinka kuwa. ko Kwarai kuwa. kefa Ah, to me yayi zafi? za ki iya Zan iya. kaifa Kun gani ni zan iya eh saboda me an riga an kai age din da ni na nawa tunanin don a yaudara babu shekaru na riga na kai age din da ba zan ji tsoron mutum ba misali in ma yaudara zan yi yanzu idan misali ina da wacce nake so ke din da nake yaudara zaki santa misali kenan zan iya in a status din ne zan daura ta duniya ta gani idan kiran sunanta ne zan kira sunanta I'm sorry to kowa ne. cut you amma apart from wacce kake so dole akwai wata wadda kake crushing Crush. crushing daban ai Ah, amma za ka iya zuwa ka ce mata hey da Allah ki haƙuri Mufi, Ina? kin ga kin san me yasa ni ba zan most iya- of crush ina ba zan iya celebrities boast na ce ga wacce nake so ba on air haka saboda kar na yi hurting feeling na sauran ba lalle bane oh ni garkai hurting feeling na sauran Kinga, kana da su kinga, da yawa kinga, kenan kinga. magana ta kenan. kinga ai na ga muku da Ko shi yaudara yake, akwai wallahi ban yarda da circumstances shi. akwai circumstances I give you an example earlier aiko wasu za su ce suna son ka Ne. ka gani then you play along to how will I have that confidence Shi yanzu kuma na sana'arsa zo ce. na ce shi kake manta Kin Shi a zaune a nan sana'arsa. wajen okay gashi. sana'ar sa in the sense that shi mawaki mawaki ne ne. kowa zai iya kin zuwa gane? na dole yana da Yawwa. wannan. Yawwa, so fahimta. ni kuma kin circumstance tambaye ni akan crush ban da crush bayan budurwa kowa a duniyan nan in dai kai dan adam ne akwai wanda zaka samu crush on sosai kana da crush Sosai. ni most of waɗanda nake Crushes crush ɗinka, on celebrities ne Okay. waɗanda na san bai zama lallai har duniya ta tashi ma an same ku su haɗu eh you understand Yeah. ni kuma na yi creating din wannan abin saboda in ba wa kaina zaman lafiya don akwai macen da idan tashi sama kake duk crushing din da kake akan da Ba za baka ta kalle ka. baka san ba za Ƙwarai ta kuwa, saka ƙwarai Haka ne. kuwa, ƙwarai kuwa. ka gane lissafin ai. So shi sa saboda hankali na ya kwanta in ke ce in babu ke in ci gaba da rayuwa ta har Allah ya kawo wacce zan ce ita din ce so amma how long kuke hakuri how long mutum zai ta zama akan cewa he is waiting for the right person yana jiran wanda zai zo wanda bai yaudara wanda ba ta yaudara an aura ai ba jira Ai yanzu daga nema mata ta yaya zuwa za ka mazan. saka nema ai ba fita Ai za ka daga yi ka mata nema zuwa ba. mazan yanzu. ku mata ne Ba a kuna taɓa samun shaida sweetos cewar wai ake kawai cewa ko?
me yasa a ciki ba za ku tsaya ku zaɓi guda ɗayan ba wanda kuke ganin wannan yana da hankali kuma yana da irin amma ka sai san ka wani zai iya zaɓi zuwa wanda da kake tunanin yana da hankalin. kun san wasu za su sai iya zo ya zuwa disappointing naka. akwai wasu kuma Wallahi to sai Life zan goes fara on. jin Cases na tsoron mata ko cewar most cases na zan mata fara ko jin tsoron kwaɗayi cewa ne high test. Most cases na mata. shine kuma wannan abin ne yake jawowa maza suke yaudaran ku daina cewa haka ba because ba kowa bane ba wala kowa ai ba wanda duka ba ba ba. majority ba majority aka ce ba ai gidan wasu da kuke gani a cikin matan nan wallahi ba su damu da mai saurayi zai zo ya ba mace ba. Amma ni abin da nake kira kowane lokaci akan su samarin namu kamar yanzu bayanin da ka gama cewar wai masu kyau suna gidan Masu kuɗi. masu kuɗi. Kwarai ka- Ni saurayina yana so na kamar yadda na faɗa a baya yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen kyautata min ina da yaƙini akan cewar idan ya aure ni ya kai ni gidansa ba zai hana ni gaye ba ba zai hana ni sutura mai kyau ba zai hana ni ci da sha ba wallahi idan mai kuɗi ya zo zan iya ce masa ina da wanda nake so zan aura. akwai a wannan wata Kuma a generation gidanmu akwai ni ku. ina da Akwai yaƙini irin cewar ku ai. ba za a But tilasta it's na a ce rare. wai ai dole ga mai Kinga, kuɗi ya zo ba kuma ku da akwai yawa. yawa. Yanzu- ba ku da Wallahi yawa. akwai yanzu yawa. zancen da Akwai- muke ba ku da yi yawa. amma kun ku san irin kuɗin ba ku da yawa Ba ku da haka ne yawa. amma kun san cewa kwaɗayi yana iya hana mace ta zauna ma a gidan auren Sosai. Haka ne, haka saboda Sosai. akwai wata wacce na sani irin eto tana da high test haka kun gane kuma iyayenta da ya well to do sai zamanto ta auri wani amma saboda ta taso cikin gata so wancan da ta aura dan ƙarya ne dan ina ga I think they met a wata ƙasa suka zo suka yi aure ashe ba shi da sisi shi Me ma yasa ya kawai mata dan ƙarya? ka gane saboda Yaudara ne, tana da yaudara ne. yaudara ne kuma tana da high Kwaɗayinta. test sai da suka zo suka yi auren har suka haihu sai ya zamanto reality of life ya Hits fara surfacing dukansu. a gidan ko eh. fahimta sai ta ga ba za ta iya zaman ba ta sai ta fito buƙaci. da ta ƙara fitowa ta ci gaba da rayuwarta sai ta ƙara yin auren wannan second auren da ta yi it was even the worst shi ma ba shi da dudu kosi watan su nawa shekara ne anya sun yi shekara I don't think ko sun yi shekara Idan dan ta- ma ta ƙara fitowa sai na ce to ke how long zaki ci gaba da irin wannan Shine. kuma har yau tana soyayya amma sai an fara sai ta ce shi wannan baya bani kuɗi baya min kaza da kaza Ce, idan how ta long? ajiye Ni a wannan price ra'ayina a materialistic. yanzu Kawai. MK She's too a ra'ayina a materialistic. yanzu to ina tunanin maza ma sun fi mata high test. na A'a ku eh to bari in ra'ayinta dire ne mana. mu daina Ku bari in interrupting dire. dinta tunda ra'ayinta take faɗa Maza a yanzu namijin yanzu ba wai na ce complete maza ba a'a yawanci daga ciki wallahi ba sa auren 'ya'yan talakawa kana talaka ba za namiji ka je yana ka aure ki ƴar talaka tsaya ba? namiji yana tunanin idan na aure ki me za a kawo miki a gidan me za a kawo min a gidanku na game da Da akwai- misali da akwai furnitures irin- da akwai kayan irinsu. ɗakin ki Da za su fitar da ni Ba su kunya a fi wajen 3% ba? abokaina Da akwai sannan irinsu za ne. a kawo Bari ta ki gama. da gara Gara. sannan yes ba su fi 3% ba ina gaya maka Idan- amma dai ka akwai san su. Allah Akwai. akwai dai barin gaya ma wata magana akwai wata friend ita da muka yi magana da ita irin ba za a ce wai irin yar talakawa ba ce sosai so amma idan ka ganta za ka yi tunanin yar masu Kuɗi kuɗi ce ce, sosai saboda, saboda yanayin yanayin shigar da, gayanta da kuma waye dinta amma gidansu dai irin normal gida ne namu Akwai rufin asiri. waye irin haka dai wallahi suka taba haduwa da wani daga a Saudiya ya dauko ta da suka zo a airport ma suka sauka wallahi hilos aka dauko aka yi combine aka zo aka rakota amma tun da ya zo ya ga gidansu bai kara daga wayarta ba sai ya ce duk unguwan nan tasu ma idan ya tashi zuwa ina zai yi fakin din motarsa idan ina faɗa sunan To daman unguwar baya tasu za son ta ta. iya jin kamar ko Wannan na kin san Dama ai menene baya son ta. kin san Yawa, menene maza akwai haka. sarauniya kin san menene Ni akwai kamata yayi tun farkon haduwansu ta fito ta gaya masa thank you very much who she is ita wace ce Magana gidansu gaskiya waye kenan. da waye Okay. ƙarya ta maza Ashe ƙarya. mun sha yin ashe abin magana da yake so kina ji mun kenan. sha yin A'a. magana da Yake wasu so. a waya sai a Magana ce ya zan zo ce ina kenan. jin zafi akwai abin da ake cewa class kana ji MK sorry akwai abin da Ai in kana so mutane na idan kawai muna kana waya so da na, su ai ina irin son ka kai kawai sai in ina ce son ka. zafi Za fa ka nake so na a ji yadda nake. looking at the fact that I am movie irin na tara komai da komai din nan ina zam sai a ji, ya nake jin wani karan takarda sai in ce wallahi zafi nake ji ɗakin ki ba AC ne in ce ɗaki na ba AC ɗakin babanmu ne kawai da AC to what's there in tsaya what's the point in tsaya ina yanzu You know? eh, To wani kina haduwa da shi ni wallahi ina daga cikin masu wannan ina haduwa da kai zan faɗa ma a waje kaza nake misali gashi wallahi wani ba zai kara miki magana ba wani ma zai ce ni
ai ba zan taba iya zuwa wannan amma akwai mazan da wannan gaskiyan ne zai ƙara drawing attention ɗinsa a wajen ka gane bari in yi akwai su gaskiya bari na yi magana dan Allah ku bari na yi magana akan class. Okay, bari yayi magana akwai abin da ake cewa class turanci level kenan ko magana ta gaskiya ba zai yi ina da wani certain level in je in yi lowering din level dina in je inda ka san idan aka zo idan aka zo zancen aure idan aka zo zancen aure kamar yadda namiji akwai macen da in ka kalle ta kasan ko wuta kake haɗiya ba ka same ta ba haka ne to shi ma namiji akwai saboda class ɗin gidansu suna da arziki tana da kyau tana da duk abubuwan da misali na level ko shi ma a namiji akwai level ɗin da in namiji ya je in yana wannan class ɗin gaskiya ba zai sako ya zo wannan din ya zo gaskiya ni bai da wannan tsarin ba akwai su mana MK sannan MK akwai namu misali kai MK namu ne misali duka gaba ɗaya mun taso irin ba wani duka mu ba 'ya'yan masu kuɗi ba misali so kawai muna nan kawai sai MK ya samu kuɗi ya samu ya je can ya tafi can ya je wannan kasan ya je wannan kasan sai MK fa ya fara jin kai na fi karfin mufi da fa suna soya da mufi amma yanzu ya fi karfin ta dole sai ya je ya dauko butulci kenan wannan butulci ne butulci kenan wannan butulci ga baki ɗaya so kuna ji wannan yanayi MK akwai Bahaushe ya ce ƙwarya tafi ƙwarya ƙwarya tafi ƙwarya MK akwai za a samu problem a wannan maganar da ta yi ina son ne clarifying ne kar a ce a dama MK ɗin in ya kai wani level ba zai iya auren yar kaza kaza ba akwai abin da Bahaushe yake kira ƙwarya tafi ƙwarya idan ya auri wannan yarinyar idan ya kawo ta cikin danginsa baiwa za su mai da ita za ta wahala ko za ta wahala dan ya so kenan ta zama baiwa ta wahala ba ai duk abin da zai yi dole sai ya so ta wahala ta kuna ji ko sun wulakanta ta saboda sun san background da ta fito wannan ba akwai wani friend dina yana da kuɗi yake da shi sai da shi matsalarsa bai san bakar mace baki ne amma bai san bakar mace sai kuɗi fa na gaya muku yana da kuɗi dan ba ma a ƙasar ne yake rayuwa ba sai ya zamanto ya ce min mufi na ce na'am dan Allah alfarma nake so a wajen ki ban son aure ƴaƴan masu kuɗi ƴar gidan masu kuɗi saboda kin san yanayin ƴaƴan masu kuɗi yadda suke sai na ce ina so idan zai yiwu a kan wajejen ring road din nan wajejen fulanin nan wajen wura banga ake cewa ko yayi ina so mu je mu yi bincike ko zan samu ba fulatana ba kauya a nan gun ni zan dauke ta in aure ta nayi molding ɗinta to my own taste yadda ko mai ta taso da abuna za ta taso a gidan nan kaga yana da kuɗi amma shi bai prioritizing cewa wai sai ya je ya auri irin irin wannan abu so ba kowane namiji bane yake wannan an tara masa kafin yayi kuɗin an tara masa kafin yayi kuɗi kayan ya ban gane ba mahaifansa iyayensa suna da kuɗi danginsa dangin kuɗi ai kana jin sunansa ma dangin kuɗi ne akwai faɗi sunansa yanzu kun san sunan dangin masu nake son kuɗi na yi wata magana kwaya ɗaya MK ya ce kamar yadda Hausa suka ce wai ƙwarya ta ƙwarya wai mai kuɗi ba zai iya zuwa ya auri talaka saboda kar ta je danginsa ajinsu ba ɗaya ba ko kuma ai ka faɗa ka ce ajinsu ba ɗaya ba saboda ita ta fito daga gidan talaka sannan kuma za ta iya zuwa ta je ta yi wahala so akan me kuke wannan ɗin mata idan suka samu damar namijin mai kuɗi ya aure su ya cire su daga cikin yanayin da suke ciki su tafi gidan masu yanzu na kuma ina ganin wannan shiri ne ke kawo wannan shiri na muka ce kan me yasa yanzu ina son ku bani mai labarin talaka a zamanin nan wanda mai kuɗi ya ɗau yarsa kyakkyawa ya ɗauka ba in dai ka ga mai kuɗi ya ma irin wannan abin to akwai ya gaji da ita ko kuma akwai abin da ya san zai amfana no MK to wallahi yanzu ba dan ni yanzu magana da nake ma zan iya ce ma akwai wani bawan Allah yana da kuɗi sosai dan ana ji da shi sosai an san shi sosai amma ya ɗauki yarsa ya ba wanda ba shi da ko sisi don su tili maganan da ake ma shi yake musu ginin inda za su je su zauna da wannan yar labarin nawa amma ina gafa wannan abin zai iya jawo wulakanci daga ƙarshe shine
ba zancen wulakanci ba zai samu wani karfi ba gunta abu kadan sai ta ce Shine, gidan za ta babana ne goranta nan mishi. ba but then it depends kuma the family da ake Anyways, ba wai cewa nike ba kyau talaka ya aukar ku yi misunderstanding Na ina gane, talaka na gane, ya na auri gane, na gane. mai kuɗi It's ko both kuma mai ways, kuɗi it's ya both wannan ways, eh. amma idan za ka yi abu kai zauna kai tunani ina zaki ke da zaki auri mai kuɗi ina zaki je. To wannan dai tattaunawa namu bai kare ba saboda idan muka ce za mu tsaya za mu ci gaba za mu kwana muna shiri kuma muna da shirye-shirye da dama so za mu ci gaba da artabu da ku a comment section inda kuma za ku shigo ku yi dropping comments ɗinku akan wannan topic ɗin da muke tattaunawa akai kada ku manta ku danna mana subscribing ku yi liking sannan ku yi sharing wa kowa da kowa yayin da in muka ɗaura duk wasu shirye-shiryen mu za ku gani ni ce taku Mufida Adnan wacce aka fi sani da Mufi nake cewa sai wani jikon.